Eagle 24 garkuwar al'umma. An wanke mata 'yan Najeriya 3 daga zargin safarar miyagun ƙwayoyi a Saudiya. Ban sauya jam'iyya ba, cewar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Ibrahim Shekarau. An rufe gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa wadda ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa take shiryawa. Mai martaba Sarkin Kano ya yi kira ga al'umma. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma Sardaunan Kano Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya ce masu karanta Alƙur'ani a kullum suna cikin nasara. Daga ƙetare za ku ji cewa an harbe wasu 'yan ƙasar Isra'ila 3 a gaɓar yamma da kogin Jordan. Kama shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da aka tsige ya tutura. Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna Talata 6 ga watan Rajab, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan Janairun shekarar 2025. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Bilkisu Yahaya Ibrahim. Hukumomi a ƙasar Saudiya sun wanke wasu 'yan Najeriya mata guda 3 da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar da sanarwar a ranar Lahadi, inda ta ce an kama su ne a ranar 5 ga watan Maris na shekarar 2024 a birnin Madina. Sanarwar ta ce kotu ta wanke su ne bayan wata 10 ana tafka shari'a. An kama mutanen bayan an kama wasu mutum 2 'yan Najeriya da miyagun ƙwayoyi da suka haɗar da hodar Iblis, inda aka zargi matan da taimaka musu wajen shigar da miyagun ƙwayoyin zuwa ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa an miƙa matan ga ofishin jakadancin Najeriya da ke Saudiya, kuma tuni aka fara shirye-shiryen mayar da su ƙasar su Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Ibrahim ya ce batun sauya jam'iyyar da ake yadawa yayi ba gaskiya bane. El-Rufai ya yi wannan jawabin ne biyo bayan raɗe-raɗin da ake yadawa cewa ya fice daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar hamayya ta PDP. A wani rubutu da ya wallafa a shafukan sada zumunta, El-Rufai ya ce al'umma su yi watsi da dukkan ƙarerayin da raɗe-raɗin da ake yadawa game da jam'iyyar siyasar da nake ciki. Tuni dai ya umarci lauyoyi su yi abin da ya dace dangane da masu yada labaran ƙarya. An rufe gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa wadda aka shafe mako guda ana gudanarwa a babban ɗakin taro da ke makarantar Jami'ar Bayero. An dai gudanar da taron ne domin bayyana waɗanda suka samu nasara. Kafin bayyana sakamakon, an gudanar da jawabai daga bakin mahalarta taron daban-daban. Da yake nasa jawabin, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin babban kwamandan Hizba Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, ya ce gwamnati za ta ci gaba da bada gudunmawarta wajen ci gaba da yada sha'anin addinin musulunci. A don haka suke nuna godiyarsu da gudanar da taron musabakar a jihar Kano. Shi ma a nasa jawabin, sanatan Kano ta Kudu kuma shugaban kwamitin man fetur na ƙasa Honorable Kawu Sumaila ya ja hankalin 'yan siyasa da su ringa kula da sha'anin Alƙur'ani don neman lada ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma ce gwamnatin tarayya na sanar da irin wannan ƙoƙarin da malamai suke yi. Shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa Sheikh Yahaya Jingir ya ce Alƙur'ani shine littafin da dukkan musulmi ya kamata su yi alfahari da shi, duba da hikimomin da ke cikin sa gami da hukunce-hukunce, inda ya yaba wa alƙalan musabakar wajen tabbatar da gaskiya da sakamakon musabakar. A ƙarshe, alƙalin alƙalai na musabakar da aka gabatar ya bayyana sunayen ɗaliban da suka samu nasara, inda ya bayyana Muhammad Sani daga jihar Yobe, wanda ya karatunsa a izifi 60 da tafsiri, a matsayin gwarzon shekara, wanda ya samu maki 99 yayin da aka bashi kyautar mota da sauran kyaututtuka da kuma kuɗi masu yawa. Sai Mujahid Saminu daga jihar Taraba, wanda ya yi karatunsa akan izifi 60 da tajwidi, a matsayin wanda ya zo na ɗaya da maki 99. Sai kuma Muhammad Mu'azzam daga jihar Zamfara, wanda ya yi karatunsa akan izifi 40, a matsayin wanda ya zo na ɗaya da maki 98.1. Sai Muhammad Adamu Idris daga jihar Filato, a matsayin wanda ya yi karatunsa akan izifi 20 da tajwid, wanda ya zo na ɗaya da maki 98.2. Sai kuma Ibrahim Muhammad, wanda ya yi karatunsa a kan izifi 10 da tangini, a matsayin wanda ya zo na ɗaya da maki 97.4.
inda kowannensu ya samu kyaututtuka da suka dace da su. A ƙarshe Profesa Ɗanwanka ya yi farin ciki da yadda aka gudanar da taron cikin nutsuwa gami da kwanciyar hankali da samun nasara. Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu ya yi kira ga mawadata da su ci gaba da ciyar da dukiyarsu wajen hidimta wa addinin Musulunci. Wannan kiran ya fito ne a ta bakin wakilinsa mai girma hakimin birni. Ya bayyana hakan ne a lokacin gudanar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma ta ɗaliban makarantar Darul Nida'i Littafizul Qur'an wadda Rasatul Islamiyya da ke unguwar Sharaɗa Jigaru. Hakimin ya ce koyar da karatun Alƙur'ani mai girma ga ɗalibai musamman ƙananan yara abu ne da yake kore fushin Ubangiji, inda ya ja hankalin al'umma da su gaba da turo 'ya'yansu makaranta don sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansu. Ya kuma yaba wa malaman makarantar Islamiyyar bisa ƙoƙarin da suke yi wajen koyarwa ba dare ba rana. Shi ma a nasa jawabin mai girma dagacin Sharaɗa Alhaji Ilyas Ma'azu ya gargaɗi iyaye da su dinga tunawa da irin muhimmancin da karatun Alƙur'ani yake da shi, a don haka ya buƙaci iyaye da su dinga ba da haƙƙoƙin da ya rataya a kansu domin samun nasarar koyar da 'ya'yan nasu. Da yake nasa jawabin shugaban makarantar Malam Auwal Hamisu ya nuna godiyarsa ga Allah ya kuma gargaɗi ɗaliban da suka samu nasarar sauke karatun da su mai da hankali wajen ci gaba da neman ilimi. Masu kallon mu da sauraron mu kuna sauraron labaran ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 online garkuwar al'umma. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai Facebook Eagle Radio and TV. Za ku iya tura mana sakonnin ra'ayoyinku akan lambar mu ta WhatsApp 0901554326 ko ku kira mu kai tsaye akan lamba 0703785888 a dakace mu. Eagle 24 garkuwar al'umma. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma Sardaunan Kano Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya ce makaranta Alƙur'ani a kullum suna cikin nasara. Sardaunan Kano ya bayyana hakan ne a yayin gudanar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma ta ɗaliban makarantar Umar bin Kaddaf Littafizul Qur'an wadda Rasatul Islamiyya wadda ke garin Dan Maliki cikin ƙaramar hukumar Kumbotso. Da yake jawabin nasa ya yaba wa malaman makarantun Islamiyya bisa irin kokarin da suke yi wajen koyar da ɗalibai a koda yaushe, wanda ya ce hakan wata babban nasara ce a tare da su nan duniya da lahira. A don haka ya ja hankalin shugabanni da su ringa kulawa da irin halin da makarantun Islamiyyar ke ciki. Shi ma a nasa jawabin shugaban makarantar Malam Abdurrahman Badamasi ya ce sun kafa makarantar da ɗalibai guda 6 da malamai guda 2. Zuwa yanzu Allah ya wadata su da ɗalibai masu tarin yawa. A don haka ya ja hankalin ɗaliban waɗanda suka samu nasarar saukar karatun Alƙur'ani da ma masu ƙoƙarin saukar da sauran mahaddata Alƙur'ani da su mai da hankali wajen ci gaba da neman ilimi don inganta rayuwarsu a nan gaba. Taron ya samu halartar manya-manyan malamai da manyan ma'aikatan gwamnati da sauran al'umma. Yanzu kuma za mu tsallaka zuwa ƙetare. An harbe wasu 'yan ƙasar Isra'ila guda 3 a wani hari da aka kai a gabar yamma da kogin Jordan, wanda ya haɗa da mata 2 waɗanda suka kai shekara 60 suna cikin waɗanda aka harbe. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce wasu 'yan bindiga ne suka buɗe wuta akan motocin fararen hula guda 3 a lokacin da suke wucewa ta wani ƙauyen yankin mutanen Falasɗinu mai suna Alfunduk, wanda ke kusa da garin Yahudawa na Kedimim. Tuni dai jami'an ƙasar Isra'ila suka kafa shingayen bincike a yankin da zummar kama waɗanda suka kai harin. Masu bincike a Koriya ta Kudu sun ce alhakin aiwatar da sammacin kama shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol a halin yanzu ya rataya ne a wuyan 'yan sanda bayan masu bincike sun gaza kama shi a cikin kwanaki 3 da suka gabata. Shugaban, wanda aka tsige, na ci gaba da kasancewa a cikin gidansa inda jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa da gungun magoya bayansa suke bashi kariya. A wata sanarwar da ya fitar, shugaban hukumar tsaron ƙasar ya ce ba shi da niyyar barin masu bincike su tafke shugaban, inda ya ce ko da yake majalisar ta tsige shugaban Yoon, shugaban ƙasa ne wanda jama'a suka zaɓa kuma yana da 'yancin samun tsaro kamar yadda doka ta tanada.
Masu kallon mu da sauraron mu duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Amma kafin mu sallama ga bitar wasu muhimman kanin da kuka riga kuka saurara. Tun da fari kun ji cewa an wanke mata 'yan Najeriya 3 daga zargin safarar miyagun ƙwayoyi a Saudiya. Haka kun ji cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Ibrahim ya musanta zargin da ake yi bisa komawarsa jam'iyyar PDP. An rufe gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa wanda ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa take shiryawa. Kun ji cewa inda mai martaba sarkin Kano yayi kira ga al'umma. Daga ƙetare kun ji cewa an harbe 'yan Isra'ila a gaɓar yamma da kogin Jordan. Hakanan kama shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da aka tsige ya citira. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 online garkuwar al'umma. Sai wanda ya tattara min labaran Isa Nura Umar da kuma wanda ya tace labaran Malam Labaran Isa Sharaɗa. Ni da na karanto Bilkisu Yahaya Ibrahim dukkanin mu karkashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam.